Ha? Kai? Me ya kawo ku, me ya faru? Har ka manta me ka mana? Me kuma na muku? Kai kada ka tsayar da wayannan mukaddar musu kawai. Kai wai ni kan menene wai muka muku? Ga mu meye ne muka muku? Ka zo ka zagaye mu sai ka ce wai inda muka cimko na me muka muku ne wai kai? Ku ga mana man kun zo kawai gaba ɗaya ga kana ku gama mun da su. Kai ka dakata ka cire hannunka daga jikinsa, ka ji ko na ce idan ko ba haka ba za ka ji daɗi ba. Idan baka yi hakan ba to za ka zamo shekakke. Baran cire ba ni ce. Ina ƙara jaddada maka cire hannunka daga kafaɗansa. Kamun in irga 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya. Yawwa aboki sauko a me faru? Mubarak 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 Mubarak. Bai dalla kai guri ka yafe mun. Waye turo ku ga mu wasu? Ba Allah wai ban san ko shi waye ba, muna masa aiki ne kawai. Ba ka da amfani a wurina.